Isa Rasha. Ok, Hajiya Maryam Isa Rasha, shin takaitaccen tarihin ki? To ni dai gaskiya ba nan garin aka haife ni ba. An haife ni a Doron Baga, wata Maiduguri kenan, local government Doron Baga. Na dan yi wayo na a Taraba, sai kuma na tashi a jihar Kebbi. Shine tarihi na a takaici. Ok, so karatu fashi mai na karatu? To na yi primary school and secondary school a nan Kebbi State. Daga nan fa? To ina da niyyar karawa gaba insha Allah. Maryam, shin to shi Rasha ina ne samu asalin wannan suna? To dai Isa Rasha babana ne. To ni kuma sai nake biyarin da shi a school. So sai mate ina suka maida ni Rasha, shi yasa kaji inda sunan ya. Shin menene jara'in kina ganin kirkirar wannan foundation? Alhamdulillah, abinda ya jawo ra'ayina duba da ganin ni ya mace nake. Da Allah ya bani tunani da basira, ya kamata in kirkiro wani abu wanda zai kawo ma al'umma ci gaba, musamman ma 'yan uwana mata. Na yi kirkiro wannan kungiya duba da yadda na ga 'yan uwana mata, sai dai can ba a rasa ba, kuma al'umma ba su cika ba da gudunmuwa da goyon baya bisa ga irin waɗannan ƙungiyoyin ba, domin a samu abin da ake bukata domin taimaka ma rayuwar 'ya'ya mata. Asali ma sai an yi abu an gama ne kake jin ake cewa wai ba za a kai ma waccan ɗauki, a kai ma waccan ɗauki. Kafin abu ya faru ake ba da ɗauki, ba sai bayan ya faru. So Malama Maryam, ita wannan ƙungiyar ta kai tsawon wani lokaci da kafa wannan ƙungiyar? To alhamdulillah yau dai za mu ce ta kai shekara 1 da kirkirowa, kuma cikin ikon Allah gaskiya mun dan samu nasarori mabambanta ta bangare da dama. Ba da wani kalubale da mutum ke fuskanta, ban sani ba kin taɓa fuskanta wani kalubale a rayuwarki? Gaskiya na fuskanci kalubale sosai a cikin wannan tafiyar. Idan ka ji an ce an kirkiro kungiya domin yau gata ta wadda za a wayar ma 'ya'ya mata kai ne, musamman da aka ce wayar da kai akan zina da illar shaye-shaye da kuma cin zarafin 'ya'ya mata, musamman ƙananan yara. Don lokacin ba zan taɓa mancewa ba da na ce ma 'yan gidanmu zai yi creating ɗin wata ƙungi ga manufofinta ga abin da ta ƙunsa, ko 'yan gidanmu ba su ba da mahimmanci ga ƙungiyar ba, sai da suka ga abin lallai da gaske nake yi, sai suka ga a'a to ai yawanci manyan ne ke aikata abubuwan nan da 'ya'yan manyan, kuma ya za a ce kuma in zo musu da wannan magana, ba za su kula ni ba. A iya lokacin da kike jawo hankalin mutane zuwa su fahimci kungiyar ki abin da take isa da sako zuwa ga al'umma, shi lokacin da kuke wannan abu talfa musu akan wannan kungiyar take? Gaskiya an samu babban nasara cikin wannan tafiyar. Tun kafin kungiya ta fara zama standard, na fara gudanar da wani babban aiki, kuma cikin ikon Allah mun yi nasara, taimakon wata yarinya da taimakon hukumar Hisba an muka maida ta gidan iyayenta. Wacce irin hikima ce kike amfani da ita wajen ganin cewa kin jawo hankalin mutane akan? Ina amfani da hanyoyi mabambanta. Na farko, magana cikin tausasawan murya. So ita wannan kungiyar ta kwa ina ne rashin mazaunin ta yake? To muna address a Rafin Aci. So wani irin guduma kike neman gwamnati ta miki game da wannan ita wannan foundation din taki, domin duk da mun san cewa ba wata kungiya da zaki ga ta yi karfi a jihar Kebbi ba tare da tallafin gwamnati ko kuma jami'oi ko kuma al'umma baki ɗaya ba. To alhamdulillah, ni alfarmar da nake nema a wajen gwamnati da jami'an tsaro da kuma masu hannu da shuni da kuma iyayena, ina kira zuwa ga waɗannan al'umma da su bani gudunmuwa da goyon baya da addu'o'i da shawarwari domin tafiyar da wannan kungiyar kamar yadda muke so ta tafi. Domin yanzu ko da muna da enough abubuwan da za mu ci gaba da ayyukanmu na yau da gobe, to idan gwamnati da jami'an tsaro da al'umma
ba su ba mu tallafi ba za mu kai inda muke so ba. Dole sai wa'annan sun ba mu gudunmuwa da goyon baya ko da za mu kai inda muke so mu cimma. Ita wannan kungiyar taku akalla kuna da yara ko kuma kina da yara mutum nawa ƙarƙashin ki? To muna da esco. Sannan kuma esco ɗin kungiya, sannan kuma muna da members da ɗan dama. So kun taɓa samun wani tallafi daga gwamnati kama na kuɗi ko kuma wani ɗan siyasa ya tallafa muku akan wannan aiki da kuke a wannan jihar taku? Alhamdulillah waɗanda dai suka ba mu tallafi domin ci gaba da tafi da wannan kungiyar akwai Amiru Zorama akanta general kenan, ya ba mu tallafi sosai duk da kuma aikin shi ne. Sannan kuma akwai Abubakar Dutsen Mari wanda ya ba mu shi ma tallafi. Menene kike ganin yakan jawo wannan abubuwan, kamar especially ya mace tana yawan shaye-shaye ko kuma ta faɗa harkan zinace-zinace? Shin talauci ne ko kuwa rashin abin ko kuma a sakaci ne na iyaye? Gaskiya akwai sakacin iyaye. Me dalilin ki? Dalili na ɗaya, wasu iyayen ba su kula da shin diyarsu ta ci bata ci ba, sutura ta sa bata sa ba su kula da tokar wankanta da cinta da shanta dai duk ba sa kula da wannan. Maryam, a ganin ki a matsayin ki na ya mace, kina ganin zai yiwu a ce uwa ta haifi yarta kuma a ce ba za ta iya kula da wayannan abin da kika faɗi ba? Ai ba daga laifin iyaye ne ba daga laifin uwa mace ce ba. Laifin wane ne to? Daga laifin uban ne. Ya kake san cewa laifin? Uba aka ce ya ciyar da ɗiyan shi ko? Ya sitirtar da su. Ana samun haka kuma mafi yawanci sai ka ga yanzu mata ba kowa yake sana'an nan na zamani ba. Ga sana'o'i nan ana ta fiddawa musamman ma wannan gwamnati ta ba al'umma dama sosai na koya musu, na buɗe senta su koyi kawush, neman wankin kai, neman shafawa ne, komai da komai, su turaren ɗaki, domin wanda mutum zai dogara da kanshi zai yi baya lalacewa, zai yi aje kana zaune za a sallamo gida a bani wannan a bani wannan. Kungiyar mata zalla fito mu je mata kuma ci gaba, kungiyar mata zalla.